Assalamu alaikum. An wani lafiya? Ya kake harkoki? Da Allah ga dukkan alamu dai kai dan unguwan nan ne ko? Dama na yi tafiya ne tun daga nesa. Ka gane? Tun daga nesa shi ne na zo na ganka na ga alamun kai dan unguwan nan kuma kike so da Allah kan ma wani tambaya. TV nake so na siya. Allisan. Ka gana? Ai gida ka zo. Dan wannan filin din na babanmu ne ya tafi ya ban mana da ni da ƙanina. Domin an yayyanka na ɗan sai da wani wuraren to za a siyan ma da fili filoti nawa kake so? Kamar filoti 30 ma haka ya isa. Billahi lazim bari in gaya ma gaskiya. Wallahi ka gudu ma. Mafi amana ne dan kwanaki haka ya sa wani mutumin tsabar wannan yace haɗa mutumin ya kashe matarsa. Ka san Alhaji Sirajan ya filaye dillali to shi kaɗai ne yake sai da filin 500,000 ne sai ma 450 shi ya faɗi ma ba wani abu bane shi dai a rabu lafiya amma billahi azim ka biyo wannan billahi azim sai haɗa ku rigimar dangi yanzu ka zo mu tafi wajen gaskiya ba wai gaskiya mu amma mutumin nan mutumin kirki ne gaskiya wallahi mutumin kirki ne